matakin rayuwa yau mun shiga damuwa fama da ishin ruwa ba za a yi musalluwa cin amanan cikin gida wata ai hakan na gabai ba rayuwar wasu bai ba da cin amana ta mai gida saboda kuɗi ta karmajinta wannan salat na ta bai ba sana'a matasa mu bar zama na majalisa gwamnati ke ma ki taimaka idan ka dage wasana'arka yau ya rabbi zai daga ka tun da gwamnati ta rike wannan mu roƙi Allah mu matasa